Kare baya haushi mutum ya rama. Na gaba ya gaba, na baya sai labari. Kuma bari ka ci wutsiyar raƙumi ta nesa da ƙasa. Bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Ai idan ka ji kuturu ya ce makaho ya ce ai wasan jifa, ai kai ka san ya taka dutse ne. Daga wani garin kake? Kuma ina za ka? Ƙarƙarinta dai raɓe-raɓe. Babu gurin zama ne? Ko ina ta faɗi sha ne? Amma kan an ji kunya. To, kai kuma ɗan karan kaɗan miya, waye kai? Waye kai? Da Allah ka ji da abin da yake damunka. Banda tsabagen talauci da yake damunka kai ɗan karan kaɗan miya babu abin da yake damunka sai tsabagen talauci. Ka yi addu'a Allah ya hore maka mana. Ka yi addu'a Allah ya hore maka, Allah ya hore maka, alhamdulillah mu ma sai mun kowa farin ciki. Ai ni bana maimaita aji. Ai maimaita aji da kiki ne zai maimaita aji. Da Allah, da Nabina, WhatsApp, Instagram, Twitter, waye, Facebook, da Allah ka yi haƙuri. Kin yi blocking ko ina ne? Ko ina ke? Allah na yi blocking ko ina. A kyale ni. Matan manya, gan bashe shi matan manya. Wallahi a'a a kore kowa da kowa. Matan manya. Wallahi matan manya ce ki. Kin yi bacci kawai ki cike koshi ki bacci. Wallahi ni na gode ma. Ki salati. Wallahi. Gaskiya ne. Abinda da Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya tafi. Kowa ya tafi abinda da Annabi. Ba fareja sai kwana biyu ne kin kiwa kwana biyun nan ba. No pressure, no tension. No pressure. No tension. No tension. No love. Wallahi. Sai alajin ala'a, wannan alajin da kuma alajin Abuja na alajin Abuja a ce haka ba. Wallahi alajin Abuja a'a da Allah ke masa. Allah ke masa alajin Abuja. Ya turo alad da bika ce haka wallahi. Kinga ce no love to sai ji haushi ko ba gaskiya ba? A akwai love dai ko? No pressure dai, no tension. No tension. Amma akwai love.